tabbas za ka yi mafarkin jima'i da duk macen da kake so a duk sanda kai abubuwa hudun nan kafin kwanciya baccinka. Ina baka tabbaci ne saboda na gwada na yi kuma har zuwa yanzu a duk sanda nake son yin mafarkin jima'i idan har na abubuwan nan kafin kwanciya bacci na zai yi matukar wahala ka ga ban yi ba. Ba iya ni kaɗai ba, na koya wa mutane da dama kuma kusan kaso 70 zuwa 85 sukan tabbatar min da sun yi mafarkin jima'i bayan yin wa'annan abubuwan kafin kwanciya baccin su. Saboda haka idan kana son yin mafarkin jima'i da macen zuciyarka to ka saurara da kyau, domin insha Allah za ka yi matukar kayi abubuwan nan daidai ba da kuskure ba. Domin yin mafarki kowanne iri abu ne da zai iya faruwa ta sigogi da dama, amma duk da ka sani mafarki abu ne mai matukar wahalar sarrafuwa, wala dakatarwa ko kuma sawa ka dinga yi idan har baka san sigogin mafarkin da kake son yi din ba. Duk kalan mafarkin da ka san sigogin sa to yin sa ko dakatar da shi zai yi matukar sauki a gurinka. Misali, da akwai wani bawan Allah da ya sami wani daga manyan magabatan malaman musulunci, yake ce masa akarmakallahu ina son yin mafarki in ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai malamin ya ce masa wannan kam abu ne mai sauki, abinda za ka yi shine ka tabbatar ka samu, ya kira masa sunan wani abinci da ke kamar dambu a gurin Hausawa. Abin da yasa ake bada misalin sa da dambu shine wannan abincin yana shaƙe makogwaro da kuma mutum jin tsananin matsi da buƙatar shan ruwa da yake cin sa da bayan gama cin sa. Sai malamin ya ce masa ya samu wannan abincin ya cika cikin sa da shi dam, sannan ya kwanta bacci nan take ba tare da shan ruwa ko kaɗan ba. A nan take mutumin ya shiga rudani, domin shi da ya ce yana son yin mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama, me zai sa a ce ya ci dambu ya kwanta bacci? Amma dai sai bai yi wa malamin musu ba, ya amsa da to akarmakallahu ya tafi gida. A daren ranar ya samu cika cikinsa da dambun ba tare da shan ruwa ba dab da kwanciya baccin nasa kamar da yadda malamin ya faɗa masa. A kashe garin ranar da sassafe koma wajen malamin, da zuwan sai yake shaidawa malamin cewa yayi abin da ya umarce shi din, amma kuma bai yi mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai ma mafarkin yana shan ruwa kala-kala daban-daban. Wani an kawo masa a duro, wani a randa, wani a firij, wani a sigar ruwan kwalba, wani kuma a sigar ruwan leda. Ruwa dai kala-kala daban-daban. Da jin hakan sai malamin ya murmushi, gyara zama da fara faɗa masa da cewa kayi mafarkin kana shan ruwa ne saboda cin dambun da ka ya sa maka tsanani to da matsi na buƙatar shan ruwa dab da kwanciya baccinka, wanda hakan ya tilasta maka bacci da tunanin san shan ruwa da tsananin buƙatar sa. Ya ƙara da cewa da a ce za ka yi tsananin so matsi da buƙatar san ka ga annabi sallallahu alaihi wasallama yayin kwanciya baccinka kamar da yadda kai na san shan ruwa, to da zai yi matukar wahala baka yi mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama din ba kamar da yadda kai mafarkin kana shan ruwa. Ya ce shawara ta annan ita ce ƙara san annabi sallallahu alaihi wasallama da begensa sosai a zuciyarka, ƙara yawan istighfarin ka da yawan salatin annabi sallallahu alaihi wasallama da kake yi musamman yayin kwanciya baccinka, to insha Allah za ka yi mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama da kake sanyi din. Wannan kenan, mun ba ku wannan kissar ne don ku san yin mafarkin abin da ka kudure niyya abu ne mai sauki dan har ka bi sigoginsa, kamar yadda za mu iya yin mafarkin kayi like din bidiyon nan saboda muna matukar son hakan. Saboda haka dan Allah ka yi like din bidiyon, mun gode. Kuma kamar yadda mutumin nan yin mafarkin yana shan ruwa cikin sauki, haka ma za ka iya mafarkin jima'i da macen da ka so cikin sauki ta hanyar yin abubuwa hudun nan, wanda na hudun shine ka tabbatar kana da cikakkiyar lafiyar jima'i da kuma wadataccen mani a jikinka. Za ka iya sanin kana da lafiyar jima'i idan azzakarinka yana miƙewa da daddare yayin baccinka ko idan kana farkawa da shi da safe a miƙe. Idan kuma baya miƙewa da daddare ko da sanyin safiya, to sai ka fara neman maganin matsalar ka tukun, domin mafarkin jima'i ba zai yi ba idan azzakarin ka baya miƙewa da daddare ko da sanyin safiya. Sannan hanyar da zaka iya tabbatar da kana da wadataccen mani a jikinka kuma shine ta hanyar karkai jima'i ko istimna'i a ranar da kafin ranar da kake son kai mafarkin jima'in. Na uku, shan maganin jima'i na ƙarfin maza ko cin kayan da suke motsa sha'awa dab da kwanciya baccinka kamar kankana, dabino da namijin goro, zuma da kwakwa da dabino da dai sauransu. Na biyu, kwanciyar rub da ciki da rungumar filo ko yar tsana yayin baccinka, amma baka sani kwanciyar rub da ciki ba abu ne mai kyau ba a musulunci. Saboda haka zaka iya kwanciya bangaren daman ka tare da rungumar filon ko yar tsana, shi ma zai iya yin aiki. Sannan ka tabbatar ka yi fitsari kafin kwanciya baccin, kar kuma ka sha ruwa da yawa don kar ya farkar da kai duk da lokacin da zaka fara mafarkin. Ɗakin da zaka kwanta ka tabbatar da ba sanyi ko zafi sosai a ɗakin, ya fi kamata ɗakin ya zama mai matsakaicin ɗumi da iska. Abu na ɗaya na kuma ƙarshe shine saka tunanin wacce kake son yin mafarkin jima'i da ta. Idan kana da hotonta ko bidiyon ta zaka buƙaci kallon sa na tsawon mintuna dab da kwanciya baccinka, da kuma yin dogon tunane-tunane akan ta na jima'i ko na kana yin jima'i da ita har zuwa lokacin da bacci zai kwashe ka. Idan har ka bi wa'annan matakai hudu ba tare da kuskure ba, insha Allah za ka yi mafarkin jima'i, domin wadataccen maniyin jikinka zai buƙaci fita, yayin da azzakarinka da kuma lafiyar jima'inka da maganin da ka sha za su yi tasiri wajen sa shi ya miƙe da ƙarfi sosai. Idan kuma azzakarinka yana a miƙe, zai dinga tura saƙo zuwa ƙwaƙwalwarka, yayin da ƙwaƙwalwarka kuma take cike da tunanin macen da kake son ka yi mafarkin jima'in da ita. Sai ka ga cikin ikon Allah abubuwan nan hudu sun haɗu sun yi aiki wajen sawa ka yi mafarkin jima'i. Kalli wannan bidiyon yanzu don sanin abubuwa biyar ɗin da za su yi matuƙar baka mamaki akan mafarkin jima'i. In dai da gaske kana son yin mafarkin jima'i, to tabbas bidiyon zai ƙara taimaka ma sosai. Ko kuma kalli wannan bidiyon idan kana son sanin halaccin istimna'i a musulunci, domin ba haramun bane, da amfanin istimna'in guda shida da ban mamaki musamman ga samari marasa aure. Bisalam.